ya gani amma wallahi sorry an ƙara ta an ce in tambaye ka kalla wai na fi kakka ji haushi tsayan tambaye ka an ce in tambaye ka wai ya kuke da Umar Bush wallahi ya kuke da Umar Bush a tabbace ni ba ni na faɗa ba an ce wai Umar Bush ko babanka ne ko me ni dai ban sani ba ka ba su amsa ban san shi ba bai san ni ba a dangin iya ba na baba Umar Bush din ka faɗi ga tsakanin ya ba aka ce ka faɗa wallahi matashi Allah ban san na san kai ka fi faɗan gaskiya suke da Umar Bush ya ba dan Umar Atina kai ya kuke da Umar Bush kace Umar Bush babban abin ka sai shi ya kuke da Umar Bush wallahi ban san shi ba bai san ni ba kwata ka ci waka za ka mun da ban da hankali a ko ina sai na buɗe sirri na yau na yi ilimi sai da canja takuna kai mai zama da ni in ka motsa ka dinga zagi na wallahi kana ji kai baka iya ba ban iya ba ka gani shi yasa na ga mun kun fi shi basira wallahi ni iya inda na iya da ban da hankali a ko ina sai na buɗe sirri na yau na yi ilimi iya nan baiti biyun nan ukun nan shi na iya